Auren Lantana. Ka kai mun ruwan kan ne? Na kai miki tun yaushe ina bayi. A lokacin da lahirin tunaninsa da bukatarsa ita ce yin kuɗi ko ta halin kaka. Na yi alƙawari zan aure ki Allah ku. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Duk wanda ya hau motar kuɗi ta kai shi tashar wulakanci ta sauki. Al'adar mu ce ta ce idan mutum ya aure ba zai kwanta a gado ba. Hagar ya waye. Duk da kasancewar ta amalala, gurguwa, goluwa kuma mummuna. An taɓa tsiya a cikin garin nan mutum. Ga mu ga Allah in ji mai da shankar mami. Auren Lantana. Ni ba haka iyayena suka koya mun ba. Ba saba umarninsu ba. Wallahi Allah za a ji kanmu da ni da kai a cikin gidan nan. Daga kamfanin Nice Entertainment Nigeria Limited. Ni yanzu ka kalli tsabar ido na ka ce mun wai za ka yi mun kishiya saboda baka da kunya? Duk garin nan kai in gidan bene za su dakar na ƙasa su koma sama idan akwai wanda zai hana ni auren nan. Auren Lantana. Auren Lantana, auren Lantana, auren Lantana, auren Lantana. Aure na suna kun kayo da juna. Lantana ta zama ta da suna auren kauna. Lantana, kutsari, gandan da ke. Ka ce ma yau ma na yi. Auren wakin zamani? Auren Lantana. Ai ciwo ne da lura ne. Wannan kutsarin ya gane shi da. Allah fa baya wadai sai dai ya wadata. Wannan na wuce anguwa a dinga cewa ni ne mai fitsarin kwance. Na yi fitsarin kwancen an yi yin. Auren Lantana. Ba ta wanka ba ta wanki ga kutsarin kwance in ta sirna na maka tusa a daki gofin zaki kenan. Auren Lantana. Ba za ka taba arziki a duniya ba. Amma kuma kai da arziki har abada insha Allah rabbi. Auren Lantana. Amarya ba ke libi. An sa baba na ba ka da lafiya. Auren Lantana. Ba an ce ya sarki ba ce. Ya sarkin mutane ce ba. Shirya Musa na Malam Bole. Labari Abdulsalam Ai Imam. Kuma da mutum yake rena halitta ba sai ya mukai ba. Tsara labari Abubakar S. Muhammad tare da Abdulsalam Ai Imam. Kai da kutare. Wane ne yake ambata suna na karara? Ni ne nan nake ta hajin kutare. Auren Lantana. A daɗa muku ne? Kashe mu zaki muguwa. Don ka nuna da ɗaya. Na nuna da sanya. Ba da umarni Ali Gumzat Sak. Wallahi ya kun cinye abincin nan. Ko ku ci ko an kashe ku ko ni ma in kashe kaina. Ko ku ci. Waya!